Da wake waya? Da diesel. Me ke cewa? Cewa zan yi idan ya aure ne kani Dubai. Is the Dasky Obista on the beat? Kin san me ke trending a TikTok? A'a, saka fada. Wata karamin yarinya ne wai in diesel ya aure ta. In ya aure ta, Zai kai ta Dubai. a gaskiya in fa ya aure ta, ya zama dole ya kai ta Dubai. Ya kai ta Dubai. Ya kai ta Ya Dubai. kai ta Dubai Marina. Ya kai ta Dubai. Ya kai ta Burj Khalifa. Ya kai ta Ya Dubai. kai ta Desert Safari. Ya kai ta Dubai. Karamin yarinya ta san chillin. Ta san chillin. Chillin on Dubai. Chillin on Dubai. Ta san chillin. Ta san chillin. Chillin on Dubai. Chillin on Dubai. Ni bestinta ne, Adama a kai mu Dubai. A kai ku Dubai. Ni ma bestinta ne, Adama a kai mu Dubai. Gaskiya a kai ku Dubai. Ni babban bestinta ne, Adama a kai mu Dubai. A kai ku Dubai. Ni ma bestinta ne. A hada mu a kai mu Hada Dubai. ku a kai ku Dubai. At least ko ba a kai mu ba a mana abu. Mun rage zafi. Kwarai. Ko da yar 50-50 ke. Mun rage zafi.